Allah ya haƙuri halan gubura ya haƙuri da Allah. Zan baka amanar kaya sai ka dawo da bindir. Gubura ya haƙuri na Allah gubura ya haƙuri. Ai haƙuri na Allah. Yaran ne muku kuna dukansa ne. Iwaye ne za ka shiga gona na? Ciro mu kan yaran nan. Zalincin wasa ne ko kawai ka dauka haka za ku ci banza. Dama na gaya muku za mu haɗu wannan karin, wancan karin ban gama da kai ba, to yanzu mun haɗu da kai.